Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan tunatarwa da zamu yi, wanda Malam Aminu Daurawa ya yi mana. Malam Aminu Daurawa ya bayyana mana cewa mu kiyayi cin mutuncin mutane. Ibada ba kawai azumi da sallah bane, kamewa daga cin mutuncin mutane babbar ibada ne, domin wani zai kwana yana sallah ya wuni yana azumi, amma a bayar da ladan ga waɗanda ya ci wa mutunci, shi kuma ya tashi ranar alƙiyama matsiyaci. Don haka mutane a kiyaye harshe, a kuma kiyaye baki, a kuma kiyaye cin mutuncin